Sunana Honorable Umar Dalhat, wanda aka fi sani da dadin Hajja Eli. Ni dan jam'iyyar ADC ne tun 2022. Sabuwar tafiya da mutane suke kira yanzu ni ba sabuwar tafiya bane a gare ni, amma ina kowa maraba da zuwa wannan sabuwar jam'iyya a wurin su. Ni amma ni a cikin ta nake. Talakawa muna kiran hankalin su akan su ja hankalin su dawo su bi wannan jam'iyya da ta taho da alheri. Dan ta taho da alheri da kokarin da za a yi ta kwato su daga cikin halin da suke ciki na kakanikai da ake ciki a wannan ƙasa namu na Najeriya. Domin abin da muka sa tsammani a jam'iyyar APC ba ita muke gani ba, dalilin da yasa kenan muke kiran talakawa da su dawo wannan jam'iyya ta mu ta ADC domin a samu ɗa mai ido da yardan Allah. Ita jam'iyyar ADC jam'iyya ce wanda take da manufa mai kyau tun lokacin da aka kafa ta. Yanzu tana matsayin na shekara 20 da kafa ta jam'iyyar ADC. To tana da manufofi masu kyau, amma dogaro da cewa wancan lokaci da Baba Buhari marigayi Allah ya kanshi da rahama ya zo da jam'iyyar APC da kuma wasu tunani akan cewa mutane sun bi akan cewa su samu sauki da nasara a cikin wannan ƙasa namu na Najeriya, amma kuma sai aka samu akasin haka. So insha Allah wannan jam'iyya manufofinta ba irin wancan bane. Su zo su haɗa kai da mu yi tafiya ta jam'iyyar ADC domin samun nasarar abin da suka yi tunani a APC ba samu ba. In Allah da wannan sabuwar tafiya ya tafi jam'iyyar APC, saboda kowa yana ji a jikin shi tsakani da Allah kenan. To sakona ga al'umma, ina so da Allah al'umma su fito su goya su mara mana baya kamar inda suka mara ma lokacin Baba Buhari Allah ya ji kanshi da rahama. To muna so wannan lokacin ya fi wannan lokacin, su fito su mara mana baya a kawo wannan gwamnati.